Salamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Ni sunana Abba Gaye. Yau ina son zan nuna muku yadda ake kirkiran poster. Kamar idan kana kallon bidiyo a YouTube, kan ka bude bidiyo za ga wani poster da ake sawa. Kamar wannan poster ka gan shi, wannan ma ka gan shi. To idan kana son ka kirkiri irin wannan poster din, ka bi wani sannan a hankali a cikin wannan bidiyon zan nuna muka yadda ake kirkiran poster din, kai ma ka dinga kirkira kana sa shi a cikin bidiyon ka. Ba ma sai lalle poster kaɗai ba, har irin logo na channel haka za ka iya ka kirkira a cikin wannan application ɗin da zan nuna maka. Amma da Allah idan kai farkon shigowa wannan channel ɗin ne, da Allah ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa da yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ni ne naku Abba Gaye. Da farko bayan ka sauke application ɗin, kaga application ɗin sai ka shige shi kamar haka. Bayan ka shiga cikin application ɗin sai ka taɓa nan ka goge wannan rubutun, sai ka taɓa nan gurin ka sa shi a irin daidai abin nan ɗin YouTube, sai ka zaɓi, sai ka taɓa nan gun. To idan sai ka taɓa nan gurin ka ɗauko hoton da za ka sa, sai ka taɓa nan, sai ka zaɓo hoton, sai ka taɓa nan gun. Idan za ka kulle shi yadda in ka ɗauko wani hoton wannan ba zai motsa ba, sai ka taɓa nan gun. Haka yanzu ko ka taɓa hoton ba zai motsa ba, ya riga ka kulle shi, sai ka ƙara taɓa nan gurin ka ɗauko wani hoton. Shi ma wannan hoton ɗin sai ya ƙara kulle shi a nan. Gan shi nan ne za ka taɓa sai ka kulle shi, sai ya ƙara taɓa nan, sai ya ƙara ɗauko wani hoton. Shi ma wannan ɗin sai ya ƙara kulle shi. Idan kuma za ka sa rubutu ne sai ka taɓa nan gurin ka yi rubutu, sai ka taɓa nan, sai ka ƙara taɓa nan haka, sai ka goge wannan. Misali sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta, tunda ni misali nake muku, bari in rubuta wa'innan kawai. Bayan ka gama sai ka gyara shi yadda kake so rubutun. Kaga yanzu ya zauna. Idan ma kana so ka taɓa rubutun, idan ma kana so ka gyara rubutun, sai ka taɓa rubutun haka, sai ka ja shi nan duk wani saiti ne da za ka gyaggyara rubutun, za ka iya ka canza kala, ka sa da kalan da kake da buƙatan ka sa. Idan kamar yanzu misali ka gama gyara hoton, kana so ka yi saving ɗin shi zuwa kan memorin ka, sai ka taɓa nan gurin, sai ka taɓa na biyun nan, sai ka taɓa nan gurin. Kaga yanzu ka yi saving ɗinsa, bari ka gan shi. Ka gan shi nan akan memory na. Idan baka san yadda ake cire background ɗin ba, kaga background ɗin ya fita, bari in nuna maka. Za ka shiga cikin
za ka shiga cikin Play Store ka yi downloading ɗin wannan application ɗin. Za ka iya ka sa photo director, za ka iya ka sa power director, duk za ka iya ka ga application ɗin sai ka sauke shi. Ka ga application ɗin nan, ka gan shi, ka ga sunan shi, sai ka taɓa nan gurin, sai ka ɗauko hoton da kake so ka cire mashi background. Haka kamar yanzu wannan hoton haka, sai ka taɓa shi, sai ka taɓa nan, sai ka ja nan haka, nan ɗin nan za ka taɓa, da ka taɓa za ga background ɗin ya fita. A gani background ɗin ya fita. Idan kana so ka canza hoto ne, idan kana so ka canza background ne, za ka iya ka canza. A gani banda ma wannan, nan sun baka zaɓi, za ka iya ka zaɓo wani hoton da za ka sa shi a matsayin background, sai ka taɓa nan gurin ɗin ka zaɓo hoton da kake so ka sa shi a matsayin background. To amma ni ba wai wani background nake so na canza ba, sai ka taɓa nan gurin, kaga ka yi saving ɗinsa babu background. To sai ka koma can application ɗin nan da nan fara nuna maka, sai ka taɓa nan gurin haka kamar yadda na nuna ma ɗazun. Ka gani sai ka taɓa nan ɗin, kaga yanzu background ɗin ya fita. Za ka iya ka yi amfani da shi haka. Kaga ina fatan ka fahimci yadda ake amfani da wannan application ɗin. Da Allah ina roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ta yadda da na ɗora sabon bidiyo na za a sanar da kai.